Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Adam is Zango, jarumi kuma darakta a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano, sun yi hannun riga tare da diyarsa wato ummi Rahab. To fa, Adam is Zango da ummi Rahab sun yi baran-baran. Ko me yasa? A kwanakin nan ne dai Adam is Zango ya ci gaba da shirin fim din nan nasa mai dogon zango wato farin wata. Inda aka ga Adamu ya cire wasu jarumai, ciki ko har da yarinyarsa wato ummi Rahab. A nan ne aka fuskanci sun yi baran-baran da ita da ubangidan nata. Ko menene dalilin baran-baran din? Sai ku kasance da mu a ƙarshen labarin danganin dalilin. Shirin mummunan zato mutane suke yi wa harkar fin cewar Karimar Izzasu. Mummunan zato mutane suke yi wa harkar fin ta Kaniyar din ji Karimar Izzasu. Fitacciyar jarumar Kaniyar Khadija Yobe wacce kuka fi sani da Karima a cikin shahararren fin din nan mai dogon zango wanda ake haska a duk mako wato Izzasu ta bayyana harkar fin a matsayin fadakarwa da jama'a da kuma sana'ar da take samar da rufin asiri ga masu yinta. Jaruma ta bayyana haka ne a lokacin da ta tattauna da wakilin jaridar Dimokuraɗiyya dangane da yadda ake yi musu kallon mutanen da suke bata tarbiyyar matasa inda take cewa to gaskiya ba haka bane, mutane ne suke yi wa harkar fim mummunan zato, kuma shi mummunan zato haramun ne, don haka kamata ya mutane su rinka yi wa harkar fim adalci. Jarumar ta ci gaba da cewa ni tunda na shiga harkar fim bawon da burin da ya wuce naga ina faɗakarwa da jama'a ta hanyar isar da sako daga cikin fim din, kuma ya samar min da wata sana'ar da za ta rufa min asiri. Don idan mutum ya kiyaye mutuncinsa to zai ci ribar sana'ar fim, don haka nake fatan samun ribar da take cikin sana'ar fim, in ji ta. Da muka tambaye ta dangane da yadda matan da suka ɗaukaka harkar fim suke ganin sun fi ƙarfin aure kuwa cewa tai to ni ina ganin ba haka bane, domin shi aure lokaci ne, idan kuma lokacin ya zo babu yadda za a yi, don haka ina da burin komi nake idan Allah ya kawo min miji na gari zan yi aure wanda zai kare min mutunci na da na 'ya'yana, amma ni bana kallon kuɗin mutum ko wani abin da ya mallaka, a cewar ta. Duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.